sannuwa lokaci yayi bikin ku gashi anyi Sadiya ce amarya ya manya zama mijinta ba tare na masoya suna ta murnar aure to ku taka mata mazaje da ganguna na dokawa gani na zo bikin ku babu fasawa Sadiya ta yi aure a yanzu ta shiga lalle ya manya zama angonta sai miyo lale lale ina dangi wai na ce kwarai ba ku lafiya ne ku cewa ango amarya aure sirri ne ku sanya haƙuri ango amarya jari ne wa za ya taɓa ku da ganshi gun masarar ba kowa ya san soyayyar ku kwai riba babba ku so junan ku ango amarya ba wani ne ba ku da maki ne ba za ya ce ba ku dace ba Sadiya ki sani ango gare ki shine babba duk wanda ya zo zai cuce ki na san ba zai bari ba soyayya ita dai ribar ta ne ayi aure kusan goro shi ke jure cin ƴaƴan ɓaure dangi kun san su suke zuwa yin jere ango da amarya ko yanzu ga ku a tare soyayya za ku fara komai na ku ku ɓoye aure sai an jure ni da za ku ku tare yaman ka zama ango da kai nisan zango domin ka zama bango wajen gida na amarya turmi sai da taɓarya Sadiya kare ki ji kunya kiwa ango biyayya na san za ki ji riba aljanna ce makoma ga ango ga amarya soyayya ta yi rana ga ango amarya soyayya ta yi rana ya manya zamto ango Sadiya ce amarya ga ango ga amarya soyayya ta yi rana ango Sadiya ce amarya da fari na sa ubangiji sarkin kika Allahu wallazi ka kara fahimta ta ne waƙar a ko'ina a san muryata Allah kai ne kake yi min ƙara min kyauta ga ango ga amarya soyayya ta yi rana ango Sadiya ce amarya dubu na salatu ka kai wa rasulallah baban faɗin maza da kai alhamdulillah alai da sahabu na saka masha Allah Allahu ka ƙara yarda gare su masoya manzo ga ango ga amarya soyayya ta yi rana ango Sadiya ce amarya shi aure sai ku sani yinsa ibada ne idan an yi shi cikinsa komai sirri ne tsakanin ku da rabbi in kuka yi aljanna ne ango da amarya ku ɗauki zance na komai sannan a sannu za ku yi suna ku haihu ƴaƴan ku ku sa musu suna idan kun yi sa'a a farko ku haifi tagwaye to wai ki amarya menene kike ta hawaye ranar auren ku ga dangi har da ƙawaye to lallai Sadiya da yaman kun yi auren ƙauna ga ango ga amarya soyayya ta yi rana ango Sadiya ce amarya mazaje ne da baitukan auren ƙauna yau biki yayi daɗi wayo ni waini raina na ga mata na rawa suna juyin ƙauna amarya ni dai gare ki zanyo zantukana ki buɗe kunnai idan na ce ki amanna ki nuna biyayya gurin mijinki na sanya man zai kare hakinki ki nuna tarbiyyar ki gun mijinki ziga ta ƙawaye amarya samu kare da ki ɗauka batun da nake miki dan Allah sai ki ɗauka idan kin bi shi aljannatin za ki sauka shaidar da aka yi miki ko gida baki da tamka Sadiya amarya zance na kiyo bitarsa ga ango ga amarya soyayya ta yi rana ango Sadiya ce amarya ango ya manni gare ka zan yi tunatarwa amana ce aka baka sai ka yi riƙewa ka zamto uwa uba gare ta ka tunawa tabar dangi yau gidan ka za ta zaunawa kulawa da haƙinta ci da sha addininta ya dawo kai naka ya baro na iyayenta lallai na san hali naka kai baka da wauta ango anyo shaidar ka ga kai baka mugunta ga dai Sadiya nan gare ka yau ta zama mata komai za ku yi sai ku yi shi sannu ku ririta ango da amarya wallahi ku kun dacewa ya manne da Sadiya auren an ɗaurawa
zaje ganguna na yi dokawa. Ga ango ga amarya. Soyayya ta yi rana. Ango Sadiya ce amarya. Soyayyen ango wallahi sai na gaidawa. Na hango Alhassan yana ta murnar juyawa. Muhammad shi ma yana ta murnar auren nan. Madiyu na gan shi yayi murnar auren nan. Yaya Abdullahi na ga yayo murna ma. Malam Haruna na ga yayo murna ma. Na hango Larai tana ta murnar auren nan. Oga dan Juma mai bohol ya takawa. Umar Muhammad riga sa yayo juyawa. Ina Rabi'u Abubakar Sale zo zauna. Abubakar Muhammad Bello ya takawa. Na hango injiniya Awal BZ taka. Na hango Rabi'u mai bohol ya jujjuya. Ga ango ga amarya. Soyayya ta yi rana. Ango Sadiya ce amarya. Abokan ango bikin ga sai kun takawa. Abu dai ko na gano shi ya jujjuyawa. Na hango Sule Suwidi yana takawa. Na hango Musa Rosiki yana takawa. Aminu Zidan dan Allah zo dan takawa. Na hango Sale dan Damo yana juyawa. Na hangi Muhammad shi ma yana tattakawa. Abubakar Sada yana tattakawa. Ku nemo mini kana shi ma ya zo mu takawa. Abdulsalam kai ma ka zo nan kaɗan takawa. Zaharaddin sunan ka ni dai ba zan ware ba. Jamilu Kabin na gan shi ya jujjuyawa. Anas dan Maliki sunan ka ba na cirewa. Ina wai na fi boko ina gaida ka. Mubarak Barista sunan ka ba na cirewa. Ibrahim Aizat sunan ka ni sai na sanya. Na hango Salihu ke shi ma yayo murna. Ina wai Sa'ad Abubakar na gaida ka. Abdurrahman kai ma a yau ina yin gaida ka. Umar Idris kai ma ina gaida ka. Usman Haske sai na saka ka a waƙar ga. Aliyu B Yusuf kai ma ina gaida ka. Ina Abdullahi Adam ina gaida ka. Abdullahi da Kalu yana yin murna ma. Na hango Isuhu Ciyaman yana murna. Na hango Awwali yana tattaka. Gamba Feshi shi ma yana murna. Yusuf Jankun shi ma yana yin murna. Ango da amarya ku tashi ku yo taka. Ga ango ga amarya. Soyayya ta yi rana. Ango Sadiya ce amarya. Anas Omo ne ya ce da ni in yi waƙar ga. Cikin ta na zo dangin amarya zan sanya. Na hango Hajara tana ta murnar auren nan. Na hango Mami ita ma tana yin murna. Salamatu na gane ta ɗan takawa. Sa'adatu ita ma tana ɗan juyawa. Ina Hauwa'u tana murnar auren ƙauna. Na hango Fatima ma tana jujjuyawa. Rukayya ita ma tana ta murnar auren nan. Khadija ita ma tana ta murnar auren nan. Na hango Asabe tana ta murnar auren nan. Zaliha baby tana ta murnar auren nan. Na hango Zainab tana ta murnar auren nan. Na hango Maryam tana ta murnar auren nan. Bilkisu ita ma tana ta murnar auren nan. Bilkisu tana rawa tana jujjuyawa. Na hango Ummi tana ta murnar auren nan. Bilkisun Boza tana ta murnar auren nan. Ina wai kawaye haya kawaye na amarya ku zo na mu tattaka. Ciki waye auta muku baituka na. Mazaje na Kaduna ni ne mai waƙar nan. Ina wai Aisha na ce zo nan taka. Na hango Zainab rawar ta ɗan jujjuya. Ina wai Sura na ce ke ma zo ɗan taka. Na hango Fatima ma tana jujjuyawa. Na mama a ranar aure na masoya. Na hango Hairat tana ta murnar auren nan. Na hango Hauwa'u ma tana tattakawa. Ango da amarya ku tashi kuma ku tattaka. Ga ango ga amarya. Soyayya ta yi rana. Ango Sadiya ce amarya. Yaran aiki na oga ba za na cire ba. Anas Omo baban siya mana gaida ka. Baban Abdurrahman ya ce na yi waƙar ga. Ango na Hadiza a gaida kai haya. Ya
maman shi ma yana fahar da kai. Ya haya wai na ga yayi murnar aure, Adamu shi ma na ga yayi murnar aure, Suleiman Esquire yayi murnar aure, na hango Ali yayi murnar aure, Ibrahim shi ma yana ta murnar aure, na hangi Ayuba yana ta murnar aure. Mazaje na yi murna da auren nan, oga ya man yanzu ka zamo ango. Ga ango ga amarya. Soyayya ta yi rana. Ya manka zama ango Sadiya ce amarya. 08065663371 daga Sardauna